constitution nan ya tabbatar da dole ɗan ƙasa ya bi doka, hatta shugaba wajibi ne ya bi doka, amma ba sa bi. Shi sa wannan halin da muke ciki da matasan nan kuke ganin suna cewa suna yin zanga-zanga, ba fa wanda ya jawo wannan halin irin shugabannin nan. Saboda tun da ake yin siyasa ba abin da 'yan siyasan mu suke majority 80 to 90% ɗinsu banda sace-sace, a sace kaza har an zo an ɗora ƙasar a bashi. Kuma rainin hankalin da 'yan siyasa suke mana, wai ɓarawo sai kallo ne ce mai ɓarawo, ɓarawo yana kiran ɓarawo. Su suka talauta ƙasar. Don haka matasan nan da suna cewa suna za su yi zanga-zanga, wallahi sun rasa option ne, sun rasa wani alternative, ba su da wata hanya da suke tunanin za su bi in ba wannan zanga-zangar ba. To amma ko malamai su ne iyayen al'umma, malamai su ne iyayen al'umma. Idan ka duba tafsirin Imam al-Qurtubi al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, daidai faɗin Allah ta'ala, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Imam al-Qurtubi yace wannan aya tana nuna matsayin malamai, domin Allah ya haɗa sunan malamai, sunansa da sunan mala'ikunsa da ba sa sabo, da kuma malamai duka ya yarda da kalmar shahadarsu. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in yace su malamai kamar taurari ne a sama. Kaga taurari a sama, mutum ko bataye yana neman hanya su yake bi. Da haka in wani abu ya zo na rikici kuka rasa yadda za ku yi, kar ku bi kowa, ku bi malamai. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytan illa qalila. Da haka malamai duk abin da wani jahili zai faɗa ba shine mafita ba, wanda suke da mafita su ne malamai. A je gurin malamai za su yi bayani dalla-dalla. Shi sa zaga da maganar zanga-zanga na taso, manyan malamanmu da muke ji da su a Najeriya da duniya baki daya suka yi bayani dalla-dalla akan wannan zanga-zanga. To malami abin da dama ya kamata ya kula da shi, lallai ya nuna mutane matsayin jarabawa da suke ciki da dalilin zuwanta da mafita. Sannan a samu daga cikin malamai su ringa sauƙaƙa wa mutane wannan halin da suke ciki. Sannan malamai in za su yi magana ya zama suna da fikihu na waƙi'in abin da yake faruwa. Yanzu da yawa daga cikin malamai abin da yasa suke cewa aje ai zanga-zanga, wallahi waɗansu neman followers ne, ya burge mutane. Wani kuma so yake kawai ya gaya wa amma abin da take so. Wani kuma abin da yasa yake faɗa, ai da malam wane su ne suke cewa kada a yi, kuma su ake ambata dama a gari, mu ba ambatan mu bayan mun yi wannan karatun, da haka dole mu fito mu saba. Wannan ba halin malami bane. Akwai mutumin da bai shahara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da in sun zo kofa ma saboda rashin darajar su da rashin ta zagiri da rashin rigar su da rashin komai da za su zo kofa za su yi wani guri ture su za a yi. Amma irin wannan mutanen lau aksama ala Allah la abarra, da za su rantse akan Allah zai yi wani abu, Allah ba zai kunyata su ba sai yayi. To da haka kamata yi mu kalli gaskiya mu gaya mutane. Malamai yana daga cikin wajibin su a irin wannan yanayin shine su ringa maganganun da za su haɗa kan al'umma, ba su ringa maganganun da za su tarwatsa al'umma ba. Iya daga cikin abin da malamai kamata su ringa yi shugabanni nasiha, musamman irin shugabannin Najeriya da ba sa jin magana. To kaga dole a ringa gaya musu gaskiya. Dole shugabanni a ce musu kaza ba daidai bane, su gyara al'umma tana cikin bala'i. Sannan malamai su cusa wa al'umma ƙarya, ka ce an ba malami kuɗi don ya zo ya ce ni yanzu rantse kai ka rantse, wallahi tallahi billahi ba wanda ya ban naira ɗaya akan na ce kada a yi zanga-zanga, kai kuma ka ce ka rantse an bani.
ni ba wanda ya ban naira daya, ba wanda ya mitin da ni akan zanga-zanga, amma dole mu kalli abin da yake shine daidai mu faɗi gaskiya, saboda waɗansu ƙasashen sun gwada wannan bai yiwu ba. Bayan wannan mutane suna cewa zanga-zanga za su yi ta lumana. Wallahi ni na san mutumin da ya gaya mun sunan wani, ya ce dole ranar zanga-zanga sai ya dawo da babur ɗin a daidaita sau. Kaga kwace zai fita kenan, kaga kwace zai je kenan, dole sai ya dawo da a daidaita sau. Kuma al'ummar, misali mu kamar a Kano aka ci zaɓe, aka ƙona gidan wasu, aka tare wasu a hanya, aka jefi gidan wasu, wannan al'umma ita ce za ka fito da ita ka ce wai za ta wai zanga-zangar limana? Wannan ce za ka ce wai kai za su yi zanga-zangar limana? Abin da ya sa muke gaya mu kawai don gaskiya ne. Wallahi mun fi ƙarfin mu ɗauke ku kawai mu je mu sai da ku, mun fi ƙarfin mu yi wannan, mun fi ƙarfin mu yi wannan. Wallahi da kun san ɗawainiya, duk malaman da dogansu da farfara za ga ɗawainiyar al'umma ce, ba wai iyalinsu ko 'yan uwansu ba, ɗawainiyar al'umma ce take sa suke shiga wannan halin. Kana zaune a gida, ko shekaran jiya yaro na zo gaya min, ya ce wane tafasa yake ci, wallahi sai na nemo abinci da kuɗin da na bashi, saboda ni conscience ina ba zan samu nutsuwa a ce na san mutum tafasa yake ci kuma ina da halin da zan iya nemo masa abinci a ce ban nemo masa ba. Mutane da yawa da kuke gani nauyinmu ne. Akwai yaran da mu muke biya musu kuɗin makaranta, akwai yaran da in ba su da lafiya mu za mu siya musu magani, kai waɗansu iyayensu ma mu za mu siya musu, kuma a cikin abin da muke samu. Kuskuren da kuka manta shi ne, duk malamin da gani a nan gurin, ko ka gan shi a kasuwa ko ba gan shi a kasuwa ba, yana da sana'a. Sama da shekara 10 ina da jari na a kasuwa, ni ma'aikacin gwamnati ne. Tare da wannan, in na ga dama zan sai fili na siyar, zan gina gida in sai da shi. To kawai sai ka gani da shadda ta, duk wannan wahalar da nake sha, kai kana zaune kawai sai ka ringa cewa wai kuɗi aka bani, saboda tsabagen zalunci. Muna da abubuwan yi. Duk malamin nan, duk wanda ya ma magana a nan gurin yana da abin yi. Ga malam Azzamfari, wata ran mun taɓa tattauna wata mas'ala da shi. Malam ya ce mun a tsananta bincike, kafin mu warware wannan matsalar sai da ne sai littafi na 245. Sannan matsalar na tawarwaro, na kira shi na ce malam ga abin da na gani, ya ce to alhamdulillah. Kawai kun ɗauka kawai rayuwa ake a gari da sana'anmu da komai, kuma wannan sana'an ni na fara tun ne dako, ne ɗaukan bulo, na je gurin gini, da haka na saba. Amma kai kawai dan gaye ne, ka zo a 21 century, dan kawai kai kana zaune a gida, arziki zai zo ma ta yaya? Sannan ka ga wani da shi kuma ka ringa bakin ciki kana hassada, ku ringa cewa an ba mutane kuɗi. To ba za mu yi muku Allah isa ba, dan mu so muke mu zama rahama ga al'umma. Addu'ar da za mu yi muku shine Allah ya shirya ku, amma dai za mu gaya muku gaskiya, kuma za mu gaya shugabanni gaskiya. Bari in gaya muku illakin jin wa'azi. Mu ɗauko ashabu sabt, suna yin su ranar asabar, aka hana su, sai zo su haƙa rami ranar asabar ko ranar juma'a, kamar yadda mai littafin kitabul bid'i wal hawadith da tushi ya faɗa. Ranar lahadi sai zo su kwashe, wasu na ganin wai sun yi wa Allah wayo. Sai waɗansu malamai suka gane, saboda malamai ne suke ganowa, kamar yadda malam ya faɗa cewa Hassan al-Basri ya ce kaza. In fitina ta taho ko wani abu na haramci, malamai ne suke gano shi. Sai malamai suka fara musu wa'azi, ku daina, wannan ba daidai bane. Sai yan ba ruwan suka taso, suka fara lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Me yasa za ku ringa musu wa'azi? Mutanen dan Allah ya ga dama ya halakar da su ko ya musu azaba. Malamai suka faɗi dalilin da yasa suke wa'azi, suka ce ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Malamai suna wa'azi ne dan su samu uzuri a gurin Allah. Allah ya san sun faɗa, sannan kuma ko za a samu wanda za su samu su ji tsoron Allah su bar wannan hanyar. Kuma wallahi wa'azin nan da malamai suka yayi amfani, ko ba za ka zo ka ce duka mutane sai sun shirya ba. Manzala sallama da ya zo, kowa ne ya bi shi, ba wanda ya bi shi sai mai rabo. Haka ba wanda zai ba hanyar nan ta malamai sai wanda Allah ya mai rabo. Ka kaddara, bari muku wani misali. In ka ce malamai mutanen banza ne, to ai kuma mutanen banza ne. A yadda ku mutanen banza ne, malamai mutanen banza ne. To mutumin banzan da ya haddace qur'ani, ya haddace hadisi, ya haddace fiqh, yake yada addini, da mutumin banzan da bai iya komai ba, wanne ne foni? Wani mutumin banza ne foni?
wannan mutumin banza ne amma mahaddacin alkur'ani, masanin sunna, masanin fiqhu, mai sallah, mai wa'azi, mai kaza, amma mutumin banza ne. Sai ga wani mutumin banza, ba sallah, ba azumin, ba qur'anin, ba hadisin, ba sunna. To wanne ne fa a cikin wannan mutanen banzan? Sannan abu na gaba, yanzu Allah zai dauki qur'anin sai ba mutumin banza, hadisin sa da fahimtar addinin sa da manhaji mai kyau duk sai Allah ya ba mutumin banza? To kai ma ka san ai kawai kana yaudarar kanka ne. Da haka ƴan uwa mun ɗauki wannan matsayar ne ba don mun gamsu da yadda 'yan shugabannin Najeriya suke jagorancin Najeriya ba. Kuma wata gaba da zan taɓa a nan gurin, mutane ko tsoro ma ba sa ji a zarge su. Gwamnatin 2015 zuwa 2023 ba abin da bata lalata ba, ko akwai abin da bata lalata ba? Me yasa ku yan arewa ba ku yi zanga-zanga ba? Ko dan ɗan garin ku ne, ko dan ɗan yankin ku ne? Abin ya koma ɓangaranci kenan. Mana wannan shine surar da kuke nunawa. Wallahi inda wannan zanga-zangar za a yi ta yadda ya kamata, ba za a cutar da kowa ba. Wasu makiya na cikin gida da na waje ba za su yi amfani da ita su kassara musu, jefa mu a bala'i ba. Da mu ne za mu jagorance ku. Ba wanda muke tsoro, mu da muke da ayoyin da suka lallashe mu in mun mutu akan hanyar Allah. In dai jihadi ne, in dai wato kwato al'umma haƙƙinta ne, wannan hanyar Allah ne. Muna da ayoyin da suka lallashe mu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al mu'minin. Wannan ayin sirrin rashe mu. Da haka ba wai magana ce ta tsoro ko na an ba mu kuɗi ba. Shawarar da zan ba matasa, barin gaya muku, duk matashin da yake so ya samu sauki a rayuwa yi abubuwa guda uku. Na farko ya yi karatun boko da karatun zamani, sannan sana'a, sannan ya zama bawa mai neman ilimi da aiki da shi. In dai za ka nemi ilimi kai aiki da shi, kai karatun boko da na addini, ka yi sana'a ko aiki, wallahi ba za ka tozarta ba. Amma matasan so suke a kwance, mutanen da yaran da gaba ɗaya sun koma mining ba suke, saboda tsabagen lalaci su ba za su motsa ba. Kawai sai daga yaro na das wai zai fashe, kuma har yanzu bata fashe ba. Duk bayan mining ne, duk malalata ne fa, sun ƙi yadda su motsa. To da haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan hanyar gaskiya, mu ji tsoron Allah. Wallahi ba al'ummar da za ta yi daraja in ba ta girma malamanta. Ba al'ummar da za ta yi daraja in ba ta girma malamanta ba. Sannan mu kalli wanda ake cewa wai peaceful demonstration. Kamar yadda na faɗa chapter 4 na 1999 constitution, akwai section 37 da ya magana akan private and family life. Akwai section 38 da ya bada freedom na addini. Akwai section 39 da ya bada freedom na speech. Akwai section 40 a 1999 constitution da ya bada damar peaceful assembly. Da wannan suke amfani da shi, an ce a yi protest, peaceful protest, mun yadda. To amma suna da ka'ida ta rules of interpretation, yadda ake fassara doka. Yadda ka san ana za a fassara Qur'ani, ba fa zuwa za ka yi kawai kana jin larabci ka ɗauko Qur'ani kawai ka ringa fassara ba. Sai ka koyi ilimin fassara alqur'ani, kuma tafsiri yana buƙatar komai da komai na ulumul ala da kuma nassoshi na Qur'ani da na sunna da maganganun sahabbai. Ba kawai ake zuwa a fara tafsiri ba, dan in ka je wani gurin zaka sha wahala, dan sai kai ma ka fara ɗayan ya kashe ɗayan in babu ilimi. To haka dokar Najeriya in ka zo kana fassara ta ba tare da ka karanta abin da suke kira rules of interpretation ba, zaka zo kai shirme. Mun yadda duk wannan section din da section 42 da ya magana akan discrimination, duk mun yadda. To amma sun ce ba za ka zo ka karanta section ɗaya a constitution kawai ka bashi ma'ana ba ka hada da sauran section da suke da alaka da shi ba. Dole sai ka hada da section da suke da alaka da shi. Wannan shine rules na interpretation. To sai suka ce duk wani right da constitution ya baka, za a iya breaching wannan constitutional right din akan waɗannan abubuwan guda 5 zuwa 6. Na ɗaya suka ce public safety,
sai an samu tsaron al'umma da zaman lafiyan al'umma, kar ya zama wani zai cutu. In za ka exercising wannan peaceful abin na protest, to dole sai ya zama cewa babu public dole sai an samar da public safety, dole sai an samar da wannan, sannan protest ya zama constitutional protest. Sannan na biyu sai an samu public order, kar a samu insecurity, sai an samu public defense, shine na uku. Suka ce sai an samu public morality. Me morality? Morality shine kyawawan ɗabi'un da mutane suke rayuwa a kai, sai ya zama ba za a taɓa su ba. Ka gaya min inda za a je protest ba a yi zage-zage an ci mutunci ba. Mutumin da kafin ya fara protest din sai da ya zaɓo mutanen da Allah ya ce su ne masu tsoronsa, inna ma yakshallaha min ibadihi ulama, kadai masu jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Wata qira'a shadda kamar take cin al-burhan na take cewa inna ma yakshallahu min ibadihi ulama, kadai wanda Allah yake girmamawa a cikin bayansa su ne muminai. Kai kuma ka zo ka ce ba muminai bane, mutanen banza ne, ka ringa zagin su tun ka fara protest. Kaga an ka fara protest kenan sai ka je ka kashe su. To amma yanzu morality din mu ya yadda da a zagi malamai, a ci mutuncin malamai, morality mu ba girmama malamai yake yi ba. To sai ya zama akwai wannan. Sannan public health sai ya zama ba zai taba harkar lafiyar mutane ba. In suka fito protest za su yi ba asibiti, ba zai taba harkar lafiyar mutane ba. Sannan abu na ƙarshe sai ya zama ba za a taba right of others ba. Duk wani right da constitution din nan ya baka na movement na makaza, ya zama ba za a taba ma kayanka ba, ba za a taba ma lafiya ba, ba za a taba ma dukiya ba, ba za a zama ma kaza ba. Sannan wannan zanga-zangar ta zama ta gaske. Dala za a kiyaye wannan dokar? To da haka abin da muke so mu ce, wallahi tallahi kaunar ku muke, mun sani mafi yawan shugabannin Najeriya azzalumai ne, macuta ne, ba abin da suka sani daga kansu sai 'ya'yansu. Ba na son na maimaita hadisai, malam ya ja mana hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in mun ga zalunci ko son kai a gurin su ga abin da zamu. Dan Allah yanzu a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai abin da ba shine mafita ba? Akwai wanda ya sai kawo mafita irin mafitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi albarkan mun yadda mun yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sai Allah ya yi mana halin da muke ciki. Albarkarsa malam ya gaya mana hadisan duka. Ba muna cewa kar ai zanga-zanga mana idan mu ba mu da wani abu na karshe dai ba cewa za ku kashe malamai ba. To ku kashe mu sai me? Ai wani yace wai mallam ya mut abutatan ya mut harama, wai lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu ma yana matashi ba, to in ya tsufa dai sai ya mutu. Balle mu fara yin furfura yanzu, shekaran mu nawa? Wani tun muna primary ya mutu, ina da aboki tun muna primary ya mutu, wani muna secondary ya mutu, wani mun yi diploma ya mutu, wani mun yi degree ya mutu. Amma ni har yanzu ina nan, dan Allah ban yi tsayin rai ba. To kuma wai sannan ma an kunce kashe mu zami, kawai sai mu zauna mu da almajiran mu, kawai ku zo ku kashe na banza. A kuma kun san ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba. Wallahi ba zai taba yiwa ba. Dan haka mu muna gaya muku ne saboda shawara. Yanzu malam ku kalli wata yaudara, wani yaro dan Zamfara ya fito da anko a hannunsa aka mai duka, sai ka bar zanga-zangar nan ko mu kashe, sai dai ku kashe ni. Wai ashe fim ne wannan abin, fim ne fa. Ni ina gani na ce ya za a yi wannan abin. Kawai yau sai na ga Ja'far a page ɗinsa na Facebook ya sa hirar wani, wancan din yana wa ɗayan da suka yi wannan abin nasiha, yana cewa malam murya ka ce, yana ba murya ta bace, ya ce wallahi tallahi murya ka ce, kai in ka isa ka rantse ba murya ka bace, sai kasa. Da ya kasa ya ce ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza. Dan Allah yanzu har ta kai ta kawo mutane suna kokarin su tunzura al'umma, wai dan kawai a tayar da argizi an gagara, dole sai an tozartar da arewa. Da an ce 2015 arewa za ta tarwatse, ba ta tarwatse ba, aka extending zuwa 2030. wannan abun ake so a cin kenan, kuma ku za ku ba da gudunmuwa. Kuma wannan shine abin da mutane za su bayar da gudunmuwa. Kuma kuna jiran malam Musa, malam Albani, malam Ajamfari kawai su zo su gaya muku abin da kuke so. Wallahi ba zai yi ba, za mu gaya muku abin da muka san in Allah ya titsiye mu muna da hujja, za mu faɗi gaskiya. Kuma ni na rantse kuma zan ƙara, wallahi tallahi ba wanda ya ban naira ɗaya dan na zo na ce kai ai zanga-zanga. Kai in ka isa ka ce an bani, ba ka ce an ban ba.
ban da alaka da wani mutum da ya bani kuɗi dan ne wani abu. Balma ni shugabannin Najeriya a gurina mafi yawan su azzalumai ne, barayi ne, macuta ne. Tun daga aka fara siyasa zuwa yau su suka lalata mana ƙasa, suka jefa ta a bashi da musiba da fatara, suka jefa ƙasar a wannan halin, kuma in bu su tuba ba wallahi ba za mu yafe musu ba. Amma bala wannan ba zai sa mu ƙetare daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu akan sa ba. Da haka su shugabannin da ƙarshe wallahi nasiha nake musu. Nasihar da nake musu shine kuɗi ba shine jin daɗin rayuwa ba. Yanzu malam ya ja mana hadisi cikin sunan Tirmidhi da sauran ashabu sunan da yace man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu quti yawmin fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Duk wanda Allah ya wato duk wanda ya kasance a cikin ku yana cikin aminci, cikin iyalansa, cikin gidansa, sannan ya zama yana da lafiya a jikinsa, yana da abin da zai ci, kamar an tantara mai duniya ne da sansaninta. To abin da muke so su gane, wannan sace-sacen ba inda zai kai su. Kuma bari gaya muku hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce kun san wa za a yi taflisi a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce man la dirham lahu wala mata. Manzo Allah ya ce wannan talaka ne wanda za a yi taflisi shine mutum da zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyukan alkhairi, sai dai ya zagi wani, ya yi gulmar wane, ya ci mutuncin wane, ya ci dukiyar wane. To sai a zo dama lahira za a biya haƙƙi ne da lada da zunubi. Lada ne da zunubi. Da haka sai a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya zaga, a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya cuta. In ka ɗebe kuɗin local government ko state government ko federal government, duk ɗan ƙasar yana da haƙƙi, kowa sai an biya shi a cikin ladanka. Da ƙarshe zai zama mutumin nan ba shi da ladan nasa ya ƙare, ko ba a gama biyan mutane ba. Tunda ba a gama biyan mutane ba, daga nan sai a ringa ɗebo zunuban mutane gwargwadon yadda ya cuce su a zuba masa, a ɗebo na wannan a zuba masa. Duk an lokacin gama ɗin da ka cuta, gwargwadon haƙƙinsu gwargwadon zunubin nasu za a ɗebo a ɗora a kanka. Manzala sai salama ce sai mutum ya wayi gari bai da komai sai zunubi, to daga nan kuma sai a wurga shi wutar jahannama. Kuma musulmin arnan cikin ku so muke musulunta, musulmin cikin ku so muke ku gyaru, ku ringa cin halali, ku ringa yin duk abin da ya kamata don ku je ku shiga aljanna. Amma wallahi ba mu tare da yadda Najeriya take tafiya. Da haka shawarar mu shine kamar yadda wani malami ya faɗa, cewa da kalma ɗaya ba aka cire subsidin nan, to ya kamata a amfani da kalma ɗayan nan a dawo da subsidi. Na cire subsidi, na cire subsidi, na dawo da subsidi. A dawo mana da subsidi ɗaya. Na biyu, a dawo mana da security mu na yankin mu na arewa. Muna da zargi, me yasa arewa kaɗai ake yi ba a yi a kudu? Me yasa ake yi a Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna da waɗansu garuruwa? Me yasa a nan gurin ake yi? Me yasa da Niger, me yasa ba a yi a kudu sai a arewa? Muna neman ansa a gurin shugabanni. Ba mu gane ba, an yi gabas da kare. A mana bayani me yasa ake yi a guraren ba a yi a nan? Sannan wannan neran ita muka saba muke kashewa, ku ne kuke kashe dala. A ɗaga mana darajar neran mu ci gaba da kashe kayan mu. 1000 kana da mata biyu ta ishe ka cefa ne, abinda muke bukata kenan. Amma da ina ji wani ana ce mai zai ƙara aure, wani yana ce mai kai ka kula fa. Da na ce mai in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli, ce malam ayan nan fa. To gaskiyar magana ba mu gane ba. Sannan bodan nan akwai masu cin abinci a ciki, wannan sannan ana samun sauki. To lallai bodan mu ma in dai da gaske ake, to lallai a dawo mana da bodan mu. In ba haka ba, to mu abin da muke gani yaudaran mu ake so ake a kashe arewa, wato a tozartar da arewa. Kuma yanzu shine matasan mu ake so a yi amfani da wannan a tunzura su zo su rigima don su ƙara kassara arewa. Dan Allah matasa muna roƙonku, wallahi kada ku yi wannan zanga-zangar. Malamai suna da wata ka'ida da suke cewa dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Abu ne ya taso, akwai amfani a cikinsa, akwai cutarwa. To sai a kyale amfanin, sai a tare cutarwar. Zanga-zangan nan da za a yi ta lumana ta nasara, ai abubuwa za su yi sauki, haka ne? To amma a tare da wannan in an yi ta, za a zubar da jini, za a saci dukiyar mutane, za a kona gurare, za a yi kaza, kaga wannan cutarwa ce. To sai a tare wannan cutarwar.
nan za a fi kulawa da shi sa muka ce a bar wannan zanga-zangar. Mu ba mun zo mu tilasta muku bane, mu abinda muka zo mu gaya muku shine mu gaya muku abinda Allah ya ce, abinda annabi ya ce, mu gaya muku abinda ka'idoji na ilimi suka tabbatar da hangen nesa. Tabbas a cikin wannan al'amarin akwai makirci gare mu, dan Allah ku ji tsoron Allah, wallahi ba za mu cutar da ku ba. Mu mun yadda in cutar da ku muka yi ko haɗa baki aka yi da wani, mu mun yadda ku yi mana Allah isa ku ban mu da Allah. Wallahi mu mun yadda in dai wani ne muka haɗa baki da shi dan ya zo ya sa ku a musiba, dan ya zo ya sa ku a bala'i, mu da wannan mutumin kada Allah ya biya bukatunmu, kada Allah ya biya bukatunmu. Kuma in dai muka ce muka yaudara ku muka yi, Allah madaukin sarki ya maganin mu a matsayin mayaudara akan wannan magana. Wallahi iya ilimin mu, iya fahimtar mu, iya abin da muke gani shine hangen nesa, shi muka gaya muku. Wanda suka ji da gurin ku, wanda suka ji, muna roƙon Allah ta'ala ya sa wanda suka ji su ji da kunnan basira da zuciyar fahimta su gyara, su kuma ɗauki matsaya mai kyau. Wanda kuma suke ganin ba gaskiya ma gaya musu ba, to ba komai, muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa su fahimta in masu fahimta ne, in ba musu fahimta bane muna roƙon Allah ta'ala ya tsare al'ummar musulmi baki ɗaya daga sharrin wannan zanga-zanga. Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗannan shugabannin da suke kan kujera in za su gyara, Allah ka gyara mana su, in ba za ka su gyara ba, ya Allah ka tafiyar da su da ƙarfinka, ka kawo waɗanda za su gyara mana ƙasar mu don mu zauna lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.